Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan yadda zaka kalli DSTV a wayarka. Kowa ya san cewa DSTV wato wani tsari ne wanda ake amfani da shi domin ka kalla, wato ana kalla a TV wanda ake amfani da dish. To yadda za ka kalli wannan wato channel da suke a DSTV, za ka kalle su kyauta cikin wayarka ba tare da ka sa ko sisi ba, ma'ana ba tare da ka yi purchase ba. Ka san cewa ko duk wata ana biyan DSTV wani amount, to za ka yi amfani da wannan hanyar. Za ka iya kallon kowace channel kyauta, ko kuma misali a ce kana kallon ƙwallo, wato kana kallon ball kenan. Ko kana so ka kalli wani wasa, za ka yi amfani da wannan hanya domin ka kalli wannan wasa ta cikin wayarka ba tare da ka yi amfani da TV ba. Ko kuma misali a ce kana so ka kalla ba kawo nefa ba, to za ka yi amfani da wayarka domin ka kalli wannan wasa cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Za ka samu channel da dama kamar irin wato MBC 2, MBC 3, MBC Max, MBC Action da sauransu, da sauran dai channel wanda suke bidiyoyi masu amfani sosai da sosai, duk za ka samu a wannan hanya. Sannan kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda ya kalli wannan bidiyo ya taimaka ya yi share ɗinsa zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su kalla su amfana da wannan bidiyon. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, zan gabatar mana da wata channel mai matuƙar amfani wadda na san za ta amfani kowa sosai da sosai. Wannan channel suna kawo videos masu matuƙar amfani, wanda idan ka buɗe YouTube channel, YouTube ɗinka za ka yi searching kamar haka, wato za ka rubuta gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka yi searching. Idan kai sashin za ka samu cewa wannan ita ce channel ɗin kamar haka. To idan kai baka subscribing a wannan YouTube channel ba, za ka zo ka yi subscribing, za ta nuna maka waje kamar haka. To ka ɓata lokaci sai kai subscribe, sannan sai ka nuna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Hakan zai sa duk lokacin da ka ci wannan sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan idan ka shiga cikin YouTube channel ɗin, za ka samu cewa channel ce wanda suke kawo bidiyoyi kamar yadda suka shafa. Yadda misali za ka samu wato katin kira, free call, da kuma yanayin ta hanyoyin samun kuɗi. Kamar yadda kuke gani ga sunan suna kawo bidiyoyi masu matuƙar amfani. Akwai bidiyoyi da dama na samun kuɗi sosai da sosai, da kuma wato ilimin harkar sanin waya, wato Android tutorial kenan, su za ka samu a wannan YouTube channel. Haka domin kasancewa da wannan YouTube channel, sai ka danna musu alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Hakan zai sa duk lokacin da aka saki wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Sannan kai ɗaya zai fara bidiyo. Kamar yadda kuke gani, wannan shine wato link ɗin application ɗin. Zan muku link ɗinsa a description. Kowa sai ya je ya samu dama domin ya sauke application ɗin. Gashi nan sunansa Yasin TV. To idan ka tashi za ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Idan ka shiga cikin application ɗin, zai buɗe maka fuska kamar haka. To zai nuna maka cewa ga waje da yawa nan, ga wato CCC Sport, ga wato Ben Sport, wato 1080p, ga sun da dama. Sannan kuma ga wato Ben Entertainment, sannan ga Arabic Sport, sannan kuma ga ɓangaren wato Arabic channel akwai OSN channel, sannan akwai MBC channel. Misali in ka shiga wajen MBC channel, za ka samu cewa akwai irin su MBC Master, akwai MBC Master 2, ga sunan MBC Drama da sauransu, ga MBC 1, ga MBC 2, ga MBC 3, MBC 4, MBC 5, ga kuma MBC Action, MBC Max, ga irin su Bollywood. Misali mu buɗe wannan Bollywood ɗin, in dai kana data a wayarka, kai tsaye za ka iya buɗewa ba tare da wata matsala ba. Ya danganta da yanayin ƙarfin wato network na wayarka. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe. To yanayin duba ga yanayi na network yana ɗan sacin. To idan kana da network sosai, sannan kuma kana kasa data sosai, za ka kalla cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda kuke gani, za ka yi kallon ka lafiya lau. Ba ka rasa kalli ko wata channel ba, ya danganta da yanayin wanda kake so ka kalla. Part ne za ka dinga dubawa. Sannan kamar yadda kuke gani ga kamar NBC TV misali, na wannan ɓangaren da suke ɓangaren cartoon, kuma kalla. Kuma za ku iya kunna wa yaranka, domin wannan channel ɗin ta yara ce. Za ka iya kunna musu, misali in kana da yara ko ƙanni, za ka iya kunna musu domin su. To
kuma wannan application ana amfani da shi kyauta ne ba tare da ka sa kuɗi ba, sannan kuma wato za ka kalle shi ne ba tare da ya sha maka wata data sosai da sosai ba. Sannan kuma akwai ɓangaren wato kamar yadda kuke gani ɓangaren sport, misali ga biyan sport, misali bari mu shiga wannan idan ka shige shi mai wato 244p ɗin nan shi ne ba zai sha maka data ba, za ka kalle shi ne a low quality. To idan akwai wasa kai tsaye za ka samu cewa ya buɗe maka, idan kuma babu wasa zai taimaka wannan sacin ɗin ne. Sannan kuma idan ka yi ma'abocin kallon ball ne, kamar kana kallon Premier League ko kuma kana kallon La Liga ko Serie A ko Bundesliga ko kuma wato French League One ko kuma wato Premier Liga wato na Netherlands kenan. Idan kana kalla to misali in ka dawo nan gurin wajen live event, za ka dawo nan gurin to za ku samu cewa gashi nan sun ce no event today, ma'ana babu wasa yanzu, duba ga cewa yanzu ba season ɗin da ake buga ball bane. To idan lokacin yin ball ɗin ne, musamman wasan Premier League da La Liga, za ka samu cewa sun yi maka leagues ɗinsu a nan da kuma time ɗin da za a buga. Kuma idan live ne za ka kalle shi live, ko da zarar ka danna ko za ka kalle shi lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Ba sai ka je wai gidan kallo kana ɓata lokacin ka ba, indai kana da data ko ƙarfe nawa ne za ka iya kalla ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma za ka iya kallon kowace channel ne, duba ga cewa akwai wato akwatin nema wato search, za ka iya zuwa ka yi search ɗin channel ɗin da kake da buƙata. Indai akwai ta a cikin nan za ka kalle ta cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Ina fata kun ji daɗin bidiyon nan sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Sannan kada ka manta idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar nan ta like. Sannan kada ka manta ka yi share zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da wannan bidiyon. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.